inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kwashe min ya hayana ku taimaki rayuwata ina wannan mutumin yayi ya kwashe min ƴaƴan gwaibata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ku ne ka ku gani kana nufin dan shafo ne ka tirara anan babu su ya kwashe min wallahi ne ka gani ku ne ka gani abu tumutumu babu dakata inna lillahi wa inna ilaihi dan Allah ku taimaka mu abu luku babu abu tumutumu babu luku taimaka min luku nan yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau dan Allah ka ga wani mai mota na shiga uku Idi duniya ta zo karshe Idi annabi yayi gaskiya ita idan karshen duniya ya zo addini zai kasu kashi da yawa Idi da Allah baka ga wata mota mai kyau ta fita daga cikin garin nan ba Haruna me ya faru dan mu yake kuka wani bawan Allah ne daga nuna masa ina ne yazo ya tafi min da kayana haba dan umma kai ina ka bar kayan hawa ne ya kwashe idan an kwashe maka kaya kake ta wannan ihu ina ka bar kayan hawa ne ya kwashe don Allah na kai masa bayani to Idi to inna lillahi wa inna ilaihi dan umma to yanzu ya zaka kenan ba dama da wannan kayan ba ba na san tanado ku taimaka min dan Allah ka ganshi na ga wata mota ta yi bakin titi ta wuce mu je dan Allah